har a takura ya buya. ko da uban Cewa kaura yare su ja baya. dogara ya dawo Na gode. ko da uban kaura Dogara ya dawo. dogara ya dawo Sai da goje uban kaura. dogara ya dawo Masarar su kundura sai fara yawa. dogara ya Sai ya dawo iko na goli diyan kura. ko da uban kaura Yakubu ya dawo. dogara ya Sai da iya suna daɗa kai kawo. dogara ya dawo Kawai kula musu ya dawo. dogara ya dawo Na gode. ko da uban kaura Abin muke maka jangwarlo. dogara ya Ji mai mana yana maka ban girma. dogara ya Mai dawo mana na buni uban kurma. dogara ya dawo Goje uban kaura. Princess Bride Rakadin da za ka samo shirye-shiryen da muka damo za su dinga barko muku kamar zo dan si da jibi zai da amanar ku